Wannan abu ya faru ne kamar misalin karfe 1 na dare aka kunna wutar, shine abin da ya faru gaskiya babu waɗanda muke zargi saboda ka san abu ne na abin da mutane suke ta damuwa da abin ko ba haka ba. Wasu sassa daban suna ta yunkurin za su zo su aiwatar da abin ana hana su, to ba mu san gaskiya suwaye suka aiwatar da wannan abin ba wanda ya jirkita kuma babu wanda ya rasa ransa. Ban san ya aka yi ba don mu dai har aka kwanta gaskiya jami'an tsaro za a iya cewa suna nan, amma kuma daga bisani sai aka ji tashin wuta a wannan wuri kuma aka tashi aka kawo ɗauki aka kashe wutar. Mu gaskiya mun taimaka wajen kashe wannan wuta saboda akwai makuta da suka kawo ruwa a botikai da aka kada omo aka inga watsawa.